masana'anta ta Kannywood. Kai tsaye ina gabatar muku da babban bako wato Nura M Inuwa. Babban bako barka ne. Barkanmu dai. To babban bako kai tsaye wannan hirar tamu ne zamu tattauna ne game da album da ka alƙawartawa masoya cewa zaka saki album. Duba da kasancewar ka sa su jinkiri har na tsawon shekara 2 baka saki album ba. To kai tsaye masoya dai suna ta dako kuma gashi har Allah yau ya kawo mu shekarar da kai musu alƙawarin cewa zaka saki album a wannan shekara. To kai tsaye kafin dai in ma wata tambaya, shin menene ya ja hankalinka ko kuma in ce menene ya sa ka ce masoyanka su jira na har wannan lokaci? To alhamdulillahi babban abin da ya sa na ce mu jira daga ni har su yanayi ne da yake caccanjawa kuma sa'annan abin da na ɗauka waƙa dai abu ne na nishaɗi ba kamar abinci ba ne da za a ce dole sai an ci kullum. Sa'annan duba da yanayin da muke ciki akwai buƙatar ba wai ni kaɗai ba, akwai buƙatar ya kasance ma waƙoƙin suna yin kaɗan ga masu sauraron. Kamar ni yanzu in so samu ne a ce idan na yi waƙa ɗaya ta isa ta zagaye ko ina a shekara ɗaya ba tare da masoyana sun ɗaga hankalinsu kan in ta yi ɗin ba. Ni ina son haka kuma ina da yaƙinin yanayin da yake tunkaro mu yanayi ne wanda yake nuni da haka ɗin. To wannan dalilin shi yasa ni kuma dama a cikin tafiyata duk na tsatsara wasu abubuwa a rayuwata ta harkar waƙa da zan yi, da kuma a cikin wannan tsarin akwai wannan hutun da na shirya masa already a tafiyata. Zan ɗaga kafa wani lokaci in ƙin waƙa sai kuma wani lokacin in dawo in yi kamar yadda Allah kuma ya riga ya nufa na yi wannan lokacin. To na ɗaga ne ba dan komai ba, idan masoya suka sarara suka ɗan huta sai kuma a dawo musu da wani abu wanda shi kuma zai zama sabo a kunnensu. Wannan shine babban dalili. To a tambaya ɗaya, duba da kasancewar shi wannan jinkiri da masoya suka yi, waɗansu suna ta complain akan cewa shin ko Nuran ma ya daina waƙa, tunda waɗansu za su ga cewa an saba ji da duk shekara a ji ka saki album, sai kuma wannan kare aka ji irin ka ɗan ba da jinkiri har na shekara 2. Waɗansu suna ƙorafin cewa ko dai ka janye baya a wannan harka. To ai idan na janye dole mutane za su ji ba janyewa ne ba, hutun dai shine aka ɗan ɗauka kuma cikin yardar Ubangiji an dawo. Kawai dai matsuwa ce take sa mutane su ta tunanin ya an ji shiru. To shine, amma dai ina nan ina yin wasu abubuwa a gefe wanda dama ba wai kawai iya waƙoƙin albums su ne gabana ba. Ina da wasu abubuwa a gefe wanda akwai buƙatar su ma ɗan yi concentrate in yi su na koma gefe na ɗan yi a waɗannan lokaci da ban yi komai ba. To babban bako a wannan ɗayan kwanannaki da suka ɗan gabata an ga cewa an yi zanga-zanga musamman a kanka, ana ta magana cewa ana so ka saki album. Wannan wani sabon abu ne wanda za a iya cewa a cikin masana'antar Kannywood tun da aka fata ba a ga an yi wata zanga-zanga akan wani kamfani waɗanda suke shirin fina-finai ba ko kuma wani mawaƙi da ke yin waƙa. To kai tsaye sai a wannan lokaci sai aka ga cewa masoya sun yi gangami sun zo akan cewa suna buƙatar ka saki album. Shin wannan abu kai akan ka daga an yi wannan abun wani irin kasancewa kai a wannan lokaci daga an yi wannan zanga-zanga akan ka akan baka saki album ba? Alhamdulillahi, hakika yanayin da na kasance guda biyu ne, farin ciki da fargaba. Farin cikin ya samu saboda na san cewa wannan wani tarihi ne wanda ba zai goge ba a cikin rayuwata, kuma da ni da duk wanda ya shafe ni ma har da mawaka ba za su manta da wannan tarihin ba. Sa'an nan fargabar kuma ita ce to ya zan yi da wannan zanga-zanga wadda da a ce ma daina waka na ce na yi, ba ni da wani dabarar da ta rage in dawo, ko da ba zan yi album ba sai na dawo na yi wani abu wanda zai shiga kunnen masoyana domin kwantar da hankalinsu. Sa'an nan hakan ya daɗa bani ƙwarin gwiwa kuma ta in ƙara zage dantse, wanda shine kuma zai sauka har kan sauran mawaƙa wajen yin ƙoƙarin in ga na ci gaba da yin abin da nake yi na gamsar da masu sauraro, wanda shi ya ja wannan abin
da bani yin abin da suke ɗauka su ilmantu su ƙaru sa'annan su nishaɗantu da ba za a mun haka ba. Ban mantawa.